hanyoyi uku ko in ce hanyoyi huɗu wanda za ka san IMEI na wayanka. Wani zai yi tunanin menene MIE? To yanzu za mu gaya muku hanyoyin da ake bi a gane MIE da kuma amfanin wannan IMEI number ɗin. Na farko sai je wurin calling sai ka danna *#06. Ka gan shi 06 hash. Ka gan shi ya nuno maka IMEI ɗinka. Wannan IMEI naka kana amfani da shi ne a lokacin da wayanka ta ɓace da kana son a je a yi maka tracking sai ka je ofis ɗin CID za su yi maka tracking kuma ka amfani da application na tracker wanda za mu yi tutorial da shi nan zuwa gaba. Wannan shine step na farko da za ka yi amfani da shi ka gane IMEI number ɗin wayanka. Kowane waya tana da nata specific IMEI number. Na biyu, step na biyu wanda za mu amfani da shi sai ka danna *#36. Maimakon ka saka *#*#*#*. Ka gan shi ya kawo ka wannan menu ɗin sai ka danna wurin fan information. Wurin fan information ɗin na farko gashi ka gan shi IMEI ga number nan ta saka fitowa. Wannan number ita ce number IMEI wayanka kowace number tana da nata ɗaya. Wannan shine na biyu kenan na IMEI number. Kafin mu yi na uku idan baka mana subscribe ba ka danna ka subscribe sannan ka danna ƙararrawa sannan ka danna alamun like idan kuma kana da tambaya sai ka yi a comment section. A wurinmu na uku shine za ka diba a bayan wayanka idan sabuwa ka sayi ta za ka ga IMEI wannan takarda wato filter da suke fitowa da ita. Idan ka danna filter wannan label ɗin kenan za ka ga wannan number a jikin label ɗin. Hanya ta uku kenan. Hanya ta huɗu kuma idan ka diba jikin kwali za ka gan shi ma da label na waya. Shi ma musamman idan ka diba wannan lambobin dai su ne za ka gani akan wannan label ɗin wannan lambar ita ce. Hanya mafi sauƙi ita ce hanyoyin nan biyu da muka fara nunawa idan ka siya waya tsohuwa ko a ce second hand. Idan ka sayi sai ka danna *#06# za ta nuno ma IMEI ɗinka. Kana so idan ka samu IMEI ɗin ka yi copy ɗin shi sai ka samu wuri na musamman ka ɓoye wannan IMEI ɗin saboda wata rana idan kana buƙatan a yi maka tracking idan wani ɓarawo ya sace kuma wayan ta faɗi kuma akwai important document za a gano ka inda take kuma za ka yi tracking abunka za ka ga ko ga hannun wa ma wayan take. Mun gode a wannan sauran da kuka yi ma'ana mu channel muna so ku mana subscribe sannan ku mana like a bidiyon mu kuma ku sharing idan muka taɓa ƙararrawa kuma ka taɓa ƙararrawa domin samun zafi bidiyon mu idan mun ɗora. Mun gode.